Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan ci gaban editing din bidiyon namu. Insha Allah a yau mun dawo muku ne bisa kan yadda za ka yi download din wani application wanda zai baka damar ka mallaki bidiyon ka. Idan ba ku manta ba, ga wanda suka kalli bidiyon mu na baya, na san za su ga ba mu yi ba bidiyon yadda za a yi ka samu ainihin bidiyon wanda za ka yi wannan kinta editing ɗinta. To ita editing shi ya kasance dole ne sai ka mallaki bidiyon da za ka yi editing ne su sannan za ka yi editing ɗinta. To a yanzu bidiyon mu ta yau insha Allah za ta nuna maka hanyar da za ka bi ka samu bidiyon ka wanda za ka yi editing ɗinta cikin sauki ba tare da damuwa ba. Sai mu je cikin Google Play Store domin mu download in application ɗin da za mu yi download in domin mu download in application ɗin da za mu mallaki bidiyon mu da za mu editing ɗinta. Sai mu je cikin Play Store ɗin mu gashi nan kamar haka. Sai mu danna fuskar Play Store. Bayan mun danna bisa kan Play Store sai mu zo sama wajen message sai mu rubuta screen, yawa sai mu sa video, pardon kudin hakuri, screen video, yawa gashi nan ma ya bayyana muna. To yanzu bayan mun danna a bisa kan shi kamar haka, to gashi nan ainihin application ɗin da za mu yi amfani da shi. Akwai application ga sunan za su bayyana maka da dama wanda za ka amfani da su, to amma ni wannan application ɗin ya fi daɗin aiki don saboda haka shi ne kamata ka download ɗin shi sai ka danna bisan ya kamar haka. Bayan ka danna bisa kan shi kamar haka, to ka gani da ja ni na riga na yi download ɗin shi, kai da baka yi download ba sai ka download ɗin shi, kenan in yaso sai ka amfani da shi ba tare da damuwa ba. Yanzu sai mu danna bisa kan open ɗin mu gashi nan kamar haka. To yanzu bayan mun danna bisa kan open, ka gani wannan ita ce fuskar cikin application ɗin. Kafin ya kawo ka wannan fuskar zai dan tambaye ka dai damammaki irin na kowane application kai ka sani, sai ka ba shi damammakin da ya kamata domin ya buɗe maka. In ya so in ya buɗe maka zai bayyana maka wannan fuskar. Bayan ya bayyana maka wannan fuskar za ka zo ka nan inda ka ga wannan alama ga ta nan da aka yi wanda ɗan jan rubutu daga ƙasa, za ka ga kamar hoton sallah daga bayan shi inda aka rubuta stop. To sai ka danna fuskan wannan gurin. Ba ka danna wannan gurin kai tsaye zai kasance zai hasko maka bidiyoyinka, zai ɗauki screen ɗin wayarka ta salula da inda ka shiga zai rika maka kamar a restaurant. Kuma inda application ɗin yake da matukar muhimmanci, zai rika ma a restaurant magana da kake kana magana iya ɗaukan maganar ka, kuma duk inda ka daddana ka shiga daga cikin sallar ka zaka ga ya shiga maka ba tare da wata damuwa ba. To ni a yanzu da za ina tsakiyar aiki da shi ne, yanzu da a ce zan danna a ciki da na yi maka bayani. Yanzu anan gurin duk inda na fito daga cikin sallata, duk inda na taba, duk inda na zo na shiga daga cikin sallata zaka ga application ina shiga mini ba tare da wata matsala ba. Yanzu alal misali yanzu kaga sai in ce bari in shiga kamar YouTube kina haka. Yanzu haka na shiga cikin wannan YouTube din. Yanzu da za ka ga application din ya bani damar ya shiga mun cikin YouTube yana yi mini abubuwan da nake da bukata. Ka gani yanzu ya kana cikin YouTube ina da sauransu, kaga bidiyoyi ga sunan duka komai da komai ya bayyana mana. Kuma application din yana a restaurant magana ta, kuma yana daukar image din duk gurin da na shiga, duk abin da nake so in yi bayani zan yi. Bayan kai wannan abun ka kammala duk abin da kake so kama jama'a bayani, ka shiga ka yi record din screen ɗinka, zaka danna zaka jawo video nan sama kamar haka. Bayan ka jawo zaka zo ka ga alamar abin wata kamera nan, zaka taba fuskanta. Da ka taba gashi nan inda ka rubuta stop. To ka gani bayan ka jawo don nan ka danna stop kamar yadda na nuna maka, da ka danna wannan insha Allah ko bidiyon da kai za ta tsaya ta dauko. Kuma idan ka zo ka shiga cikin gallery din sallar ka, yanzu misali pardon ku yi hakuri ba wannan ba, yanzu in ka dawo ka kamar gallery ina kaga gashi na shiga cikin gallery na. Yanzu ku bari in muku nuni. Ka gani bayan na shigo cikin gallery na sallata ga bidiyon nan daga yana yi record din ta nan. In ka gane ta nan inda na fuskanta ga bidiyon nan ta bayyana mani wanda na shiga duka na dauki wannan. To wannan ita ce hanyar da zaka samu bidiyon ka ba tare da wata matsala ba insha Allah. Kawai kuma sai ka je ka yi shiga cikin kan Mastar ɗinka, sai ka editing ɗinta ka tsara ta yadda ya kamata ba tare da wata damuwa ba insha Allah. In ka bi wannan hanyar kai ma za ka mallaki bidiyon ka, kuma ka je ka yi editing ɗinta ta hanyar da ta dace, kuma ka dora ta a duk inda kake da bukata, bisa kan YouTube ne, Instagram ne, Twitter ne, ko kuma ka yi ta ne don nishaɗin ka don ka ajiye ta. Ba duk yadda kake da bukata za ka yi ba tare da wata matsala ba. Mun gode da lokacin ku da kuka ba mu yan uwa, sai mu sake zama da ku a cikin bidiyon mu ta gaba insha Allah. Kada ku manta da danna mana subscribing, kada ku danna mana ƙararrawar sanarwa,
sannan ku yi ma bidiyon mu like. Mun gode. Ga wanda bai danna mana subscribe ba, muna da bukatar ya danna mana. Wanda ya danna mana kuma ba sai ya sake danna ba. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu ta gaba. Assalamu alaikum.